Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allahu wanda ya yi tambaya akan suna Abdulaziz da kuma Maryam. To ‘yan uwa ku sani mutum zai iya ajiye sunan shi na masa nazari akan auren shi, to amma fa ku sani muddin mutum zai ajiye sunan shi ya zamanto kuma baya following ɗinmu, to gaskiya ya ajiye a banza kawai. Sannan ina ƙara jaddada muku cewa mutum matuƙar yana so a mai bincike akan auren shi ya tabbatar bai yi auren ba. Ina ba da shawara in ka yi aure fa ka daina yawan bincike, shawara ce. In mutum ya yi aure ya daina yawan bincike, an riga da an yi, kuma waye zai so rabuwar aure ko mai kyau ne ko mara kyau ne. To Allah dai ya shige mana gaba, amma gaskiya mutum da ya aure ni ba na so ya ringa bani bincike a kai. Sannan domin neman ƙarin bayani sai a kira mu 08109988689. A nan gurin za ku ga na cire ma'arifa. Abdulaziz na sa Abdulaziz. To shi ƙa'idar hisabi ne haka, in ba Abdullahi ba a saka ma'arifan nan. Kamar yadda alhamza da alifin suka haɗu za ka cire ɗaya. To Maryam da Abdulaziz ka sani cewa gidan takwas ne. Gidan takwas ko yana ɗaya daga cikin gidaje masu kyau na musharaka. Ƙwarai kuwa, to ina baka shawara cewa gaskiya a gaggauta yin wannan aure, duk da yake ban san burijin ku ba, amma lalle musharakar ku ta yi kyau. Abdulaziz kai ba ma shi ba, in ma da wani Abdulaziz ɗin da yake neman Maryam, gaskiya ya yi ƙoƙari. Lalle aure yana da kyau sosai gidan takwas. Sosai za a samu arziki ƙwarai kuwa kuma da zaman lafiya. Masha Allah.